Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, kamar yadda na yi alƙawari za mu fara karatunmu na yau akan yadda ake yin text animation. Kamar yadda na ce, kowa za yi download ɗin application guda 3 a cikin wayansa, da Legend app, da Video Composer, da InShot. Su ne application inda na ce za a yi, kowa zai yi downloading ya saka a cikin wayansa. Misali, ga Legend app inda na yi downloading a cikin wayana, sa'annan ga InShot shi ma da na yi downloading a cikin wayana, sa'annan na ƙarshen shi ne Video Composer, shi ne wannan da na yi downloading shi ma. So in kun kasance dukanku kun yi downloading nasa, sai mu ci gaba da karatunmu kamar yadda na yi alƙawari.